Ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora a YouTube channel ɗin mai suna GMB Minister TV. Mun gode. Hai, kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Annabin Allah. Kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Annabin Allah. Kai muke yabo ya Mahmuda annabin Allah. To da fari zan sanyo jalla kalikin mulki, rabu wahidin sarki sani karna yoraki. Kan yaban ma'aikin nan sani in ta yi shauki, in na yo yaban da haka sa aje na baraki. Sansane nake shaukin da annabin Allah. Rabbu garanin ka salati gurin ma'aikin Musa da ahali har ashabu masu kaunar Musa da Shamsiya alhassanai nufa da mata Musa da ni mawakin Mahmudu da gatan mu. Dole za na gaishe ka fadar ka ce fadar Allah. Assalam salamu alaikum annabin Allah. San ka ne abin yi wallahi annabin Allah. San sa ne matsira wallahi ba batun kila. San Muhammadu ya Mahmudu wahidin Allah. San sa ne nake safa da yamma ko ina sallah. Kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Annabin Allah. Kai nake yabo ya Mahmuda annabin Allah. Waye ce mahaifi ba shi bane matsirar mu? Waye ce mahaifi ba shi bane madafar mu? Waye ce mahaifi ba shi bane bagatan mu? Shi kadai mahaifi dan shi kadai ake bamu. Waye ce mahaikin Allah shi na kowa ne? To Allah na kowa annabin mu sai mai sallah. Allah na kowa annabin mu sai mai sallah. Allah na kowa annabin mu sai mai sallah. Zuma kana zu izin ya rasuli ya Allah. Allah na kowa annabin mu sai mai sallah. Rasulu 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 sai mai sallah. Allah ganin ka salati. Rasulu sai mai sallah. Gurin sa abban fati. Nisan sa ya hau saiti. Mu hau bisan kan titi. Sai mu rangado masu baiti. Da mu gaida abban fati. Sai muke yawaita salati. Muke yawan yin sallah. Da san ma'aikin Allah da san sani dacewa. Ina masoya, ina masoya manzo, ina masoya, ina masoya manzo. To ina masoya manzo, ina masoya manzo. Tabar sarki Allah, ina masoya jumla. Ku zo mu dauki rasula, sannan mu dauki kamala. Mu dauki bautar Allah, muke yawan yin sallah. Shirka mu bari wallah, domin kwata mu badala. Mu so ma'aikin Allah, gami da Fatima jumla. Mu so masoyan Allah don san su ne dacewa. Ina masoya, ina masoya manzo, ina masoya manzo. Sansane nake, sansane nake, sansane nake, sansane nake. Soyayyar da habin ce, soyayyar da habin ce. Ya Allah nan ka salatinka, domin zambil shi ne zaɓinka. Aminatu shi ne sirrinka, kasa da sahabbai tsarkaka. Zara ubatula sirrinka, ai dole na dinga ta gaida ka. GMB nake baitinka, minista nake begenka. Ni ma na yarda hanyarka. Soyayyar da abin ce, soyayyar da abin ce, soyayyar da abin ce. Ku taho mu rike mamu walla, soyayyar da abin ce. Ku taho mu rike mamu walla. Da shakki jana baitina, da shakki jana baitina. Da barama gausa abin gauna, da shakki bari mu je gauna. Allah ka ji kamar gayina,
Shakrabi dan Usman ma'ana da Shehu Yahuza dangina da Shehu Amina Libana ga Malam Salihu dangina GMB zai rufe baitina da Shehu Umar Fadar Bege Allah ya ji ganka abun kauna mu rike Mahmud abun kauna da Fatima Zara abar suna da Alhassane na dangina Imam Ali abun kauna Ali na Rasul abun so ne ni ma na so su Rasulallah shi ne duk suri ta dashi yana ta ganin gashi wa za ya hana shi ya kashe shi ma'aiki kwanta can kasa shi sai ga Jibril fatar kashi yana fata bashi ya kada shi Mahmud ya tashi fa ai gashi jama'a dangi na doka shi wa za ya hana shi ya kashe shi ya ce kirkin ka ya kyale shi ya ce kirkin ka Rasulallah shi ne ya hana shi ya kauda shi waye zai ganka ya kyale ka waye zai ji ka ya kyale ka waye zai so ka ya kyale ka waye zai bi ka ya kyale ka sai wawa shi zai kyale ka ni dai na so ka Habibullah nisan ka nake fa Aminullah kaunar ka nake fa Habibullah ku taho mu rike Mahbubullah mafaka a matsira Nurullah Mahmudin Hamid Kanzullah don Fatima ta ka Karimullah ka cece ranar rantsaiwa kaunar ka rike fa Rasulallah mai sauraro zan shelanta GMB na yi kasidata domin Mahmudu gwanin bauta na zana sa da kasidata tabaraka Allah mai kyauta ka sa ina ya ke jinta Allah sarki masanin bauta ka sa na ga annabi na kwanta ko kuma da rana ina bauta kaunar Mahmudu ka sassaita nisan sa nake mabu wallahi kabarin da san sabon gauna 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 manzo Mahmudu Rasulullah kaunar Mahmudu abin yi ce kaunar Mahmudu abin yi ce ku taho mu rike Mahbubullah